Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama a shirin namu na yau. Yayin da aka shiga wani yanayi na takaita walwalar jama'a a Najeriya a yunkulin dakile yaduwar cutar coronavirus, gwamnatin Najeriya ta karfafa matakan da tun farko ta bullo da su na tallafawa masu karamin karfi cikin al'umma. Sai dai yayin da gwamnatin ke cewa an raba dubban miliyoyi ga matalauta, da dama na cewa ba su gani a ƙasa ba. Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To amma farko bari in karanto takaitattun labaran duniya. Adadin mutanen da aka tabbatar sun rasu sakamakon cutar corona a duniya a yanzu ya haura 100,000, wanda lamari ne mai ƙara tayar da hankali. Akwai kusan mutum miliyan 1.700,000 waɗanda aka tabbatar da sun kamu da cutar ta corona a ƙasashe sama da 200 a duniya. Jihar New York a Amurka ta ɗan samu raguwar adadin mutanen da ke rasuwa a kullum sakamakon wannan cuta, inda a jiya 770 suka rasu. Yanzu jihar ta New York ta fara gina manyan ramuka tana binne mamata masu yawa a rami guda. A nan Birtaniya an samu adadin mace-mace mafi yawa a rana guda a asibitoci sakamakon wannan cuta ta corona, inda mutane 980 suka rasu a rana guda. Amurka da Faransa ce kawai suka samu adadin da ya zarta hakan wajen mace-macen a rana guda. Firaministan Birtaniya Boris Johnson na ƙara samun sauƙi tun bayan fitowarsa daga ɗakin masu buƙatar kulawar gaggawa da aka kwantar da shi. Ƙasar Turkiyya ta shiga sahun ƙasashen da mutane sama da 1,000 suka rasu sakamakon cutar ta coronavirus. Takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministocin makamashi na ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20 na yin wani taro ta hanyar nesa da juna ta bidiyo domin tattaunawa kan matakan da za su daidaita kasuwar mai ta duniya. Bayan doguwar tattaunawa, wakilan ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta duniya OPEC sun yi amincewar wucin gadi a jiya Alhamis na su rage yawan man da suke haƙowa da ganga miliyan 10 kowace rana su da ƙasar Rasha. Ministan mai na Najeriya Timothy Silva ya ce idan za a tabbatar ko aka zabtare yawan man da ake haƙowa din kamar yadda aka amince, akwai yiwuwar farashin man ya tashi da $15 akan kowace ganga. Farashin man ya sulmiya ƙasa ne sosai a 'yan watannin da suka wuce bayan da ƙasashen da ke gaba-gaba wajen fitar da man suka rika gasa tsakaninsu wajen sai da man, wadda kasuwarsa ta cinkushe sakamakon wannan annoba ta coronavirus. Gwamnatin Libya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya, ta ce ta dakatar da gudanar da aikace-aikacenta a ɗaya daga cikin manyan asibitocin da ke birnin Trablus saboda yadda ake ci gaba da kai masa hare-hare na bam akai-akai. Hukumomin lafiya sun ce ko a jiya Alhamis an kai hari akan asibitin Al-Qadra, harin da shine na uku cikin 'yan kwanaki. Magoya bayan gwamnati na zargin dakarun janar Khalifa Haftar ne da kai hare-haren saboda yadda suka yi wa birnin na Trablus kofar rago yau sama da shekara guda kenan. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan. Ra'ayi riga da BBC Hausa. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filinmu na ra'ayi riga, inda a yau yake duba batun kuɗaɗe da sauran kayan tallafi na gwamnatin tarayyar Najeriya, wanda wasu 'yan kasar ciki hada shugaban majalisar dattawan da takwaransa na majalisar wakilai suke nuna rashin gamsuwarsu dangane da yadda ake bada wannan tallafi. A kwanakin bayan dai shugaban majalisar dattawan ta Najeriya Sanata Ahmad Lawan tare da takwaransa na majalisar dattawa Femi Bajamila a yayin wani zama na haɗin gwiwa suka nuna rashin yarda da shakku kan tsarin da ake bi wajen zaɓo mutane da kuma raba tallafin kuɗaɗen da ake bayarwa ga talakawa a Najeriya na ƙarƙashin shirye-shiryen daban-daban na gwamnatin tarayyar ƙasar na rage talauci a tsakanin jama'a. A wani jawabi da shugaba Muhammadu Buhari ya yi ne a kwanakin nan ya umarci da a dunkule tallafin kuɗin na wata 2 a bawa masu cin gajiyarsa domin rage musu tsananin da suke ciki sakamakon matakan da aka ɗauka na kulle na hana zirga-zirga da gwamnatoci suka sanya domin hana bazuwar cutar ta coronavirus wadda ta zama annoba a duniya.
ga wani rahoto da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana Abuja wanda a kwanakin baya muka gabatar da shi wanda kuma shine ya bijiro da wannan batu. A wani zama da ya gudana cikin gaggawa mai kama da na bibiyar bahasi, shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawal ya nuna rashin jin daɗinsa da ƙorafe-ƙorafen mutan ƙasar kan irin yadda ayyukan bada agaji ke gudana. Da yawa daga cikin 'yan ƙasar na ƙorafin ji suke kamar wai ana raba kuɗaɗen bada agaji a wasu sassan ƙasar, abin da ya ja zargin cewa waɗanda ake zaɓa ne kawai ke cin moriyar wannan shiri. A bayaninsa, Sanata Ahmad Lawal cewa yi, tun daga yadda ake tsara waɗanda za su ci moriyar shirin ake barin hanyar da ta dace. Da yawa daga cikin sharuɗa su je su cike takardun neman taimako a intanet ko kuma ta hanyar amfani da lambar BBN da dai sauransu ba su kamata ba. Ina son in shaida muku cewa da yawa daga cikin waɗanda ya kamata su amfana daga wannan shirin ba su da wuta, ba su da asusun banki, balle ma samun lambar BBN. Waɗansu su ma ko wayar salula ba su da. Waɗannan su ne mafiya talauci daga cikin talakawa. Sharuɗan da muke sanyawa kai tsaye suke cire su daga tsarin waɗanda za su iya cin gajiyar wannan shirin. Sai ka ga talaka na ƙara talaucewa saboda ba a ɗauki bayanansa yadda ya kamata ba. Kamar dai shugaban majalisar dattijai, shi ma kakakin majalisar wakilai Femi Bajabiamila ya bujiro da tambayoyin da ke nuna shakku kan wannan tsari. Questions are going to be asked. How do you come about your list? How comprehensive is your distribution list? What are the parameters? Kakakin majalisar wakilan ya ci gaba da nuna damuwa kan wakilcin da aka ɗauka na talakawan da ke cin moriyar shirin wanda bai game talakawan ƙasar ba baki ɗaya. Da take amsa wasu daga aka yi mata, Minista Sadiya Faruk cewa ta yi, wannan shirin dama akwai shi tun kusan shekaru 4 da suka gabata, kuma ci gaba aka yi da rabon kan jerin sunayen da aka yi amfani da su a baya. Wannan abu an fara shi ne tun shekara ta 2016. Kuma abin da ake yi shi ne ana ba wa 'yan nan gidaje kuɗi naira 5,000 a kowane wata. Amma saboda hidiman logistics aka ce to bari a dinga ba su na wata biyu. So kamar 10,000. Mr. President ya umarce mu da mu ba su na wata biyu nan gaba a zama 20,000. So wannan abu dama ana yin shi. Ba wai yanzu ne kuna aka ji ana ɗiban mutane ana ba su kuɗi. Wa'annan mutanen da ba kuɗi dama suna nan cikin rajista a kowane lungu a ƙasar nan da aka fitar da su. Shirye-shiryen da Najeriya ta bullo da su na jin kai da agaji sun haɗar da wanda ake kira Empower da Conditional Cash Transfer da irin su Farmers Money da dai sauransu. Dukansu kuma na gudana ne ƙarƙashin shugabancin ma'aikatar hukumar ayyukan agaji ta ƙasar da Sadiya Faruk ke jagoranta. Da yawa daga cikin 'yan Najeriya dai na irin wannan tambayoyi da waɗannan shugabanni suka yi kan cewa yaushe ne wannan tsarin zai isa inda suke domin su ma su ci gajiyar tsarin da ƙasar su ta bujiro da shi. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya. To a gaida Buhari Fage da wannan rahoto da ya haɗa mana. To domin tattaunawa kan wannan batu mun gaito baki daga fannoni daban-daban na masu ruwa da tsaki a wannan harka. Muna fatan samun Sanata Muhammadu Ali Indume wanda yake da Majalisar Dattawan Najeriya ne. Hakanan kuma muna sa ran samun shugaban kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da wannan batu na taimakawa masu ƙaramin ƙarfi wato Honorable Abdullahi Balarabe Salame. Hakanan muna sa ran samun Barista Ismail wanda shine shugaban ko kuma ɗaya daga cikin mataimaka na musamman ga shugaba Buhari dangane da wannan batu da muke tattaunawa a kai na tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Hakanan muna sa ran samun Awal Rafsanjani shi ma na ƙungiyar Sislak mai sa ido kan harkokin majalisa da kuma haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Hakanan muna sa ran samun Farfesa Ibrahim Garba Sheka na Jami'ar Bayero da kuma Hajiya Fatima Mamaji MB wadda ta taka rawa wajen yakin neman zaben shugaba Muhammadu Buhari. To idan zan fara da Barista Ismail. Barista Ismail, ka ji wannan batu da ya bujiro dangane da batun da ya shafi irin kudaden da kuke rabawa masu karamin karfi a Najeriya. Kamar me za ka ce? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aminu wa alaikum assalam. Ina so na dan takaitaccen bayani akan yadda ake tafiyar da wannan harkar conditional cash transfer. Wato tun da gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta zo mun bujiro da wani shiri wanda aka sani da Social Investment Program,
wanda da yake karkashin mataimakin shugaban kasa Professor Yemi Oshibanjo, wanda mu muke tafiyar da harkar da ni da kuma Hajiya Maryam Uwais a lokacin shekara ta 2015 zuwa kusan shekara 2019. To a wannan lokaci akwai rassa guda 4 na wannan program din. Rassan nan kuma sune na ɗaya akwai conditional cash transfer, shine wannan tallafin da ake bada na mutane a ƙasa can wanda suke cikin matsanancin talauci. Akwai harkar empower wanda mutane da yawa sun sani na matasa, wanda aka ɗauki matasa 500,000 aiki. Akwai sannan kuma harkar trader money da market money wanda muka fi sani da chip, wanda ake ba wa su masu ƙananan sana'o'i dan bashi haka mara kuɗin ruwa. Sannan kuma akwai maganar school feeding, wato ciyar da yaran makaranta na aji 1 zuwa aji 3 wanda suke makarantar primary na gwamnati a duk faɗin ƙasar nan. Na wannan maganar da aka taso da ita da aka kirkiro da wannan ma'aikata ko in ce ministry ta humanitarian affairs, wanda ita ta jin kan jama'a wanda ita Hajiya Sadiya Faru take shugabanta a matsayinta na minista. To shi ne tun daga nan a watan Oktoba da shugaban kasa ya ba da bayanin jawabin yanci da ake yancin kasa da aka shiga na Oktoba 1st, shi ne ce to lallai wannan ofishin namu zai koma ƙarƙashin wannan ministry din, saboda a ga yadda za a yi a maida shi doka, a maida shi waje mai cin gashin kansa a hankali. To tun da aka zo sai kuma Allah ya kawo mu cikin wannan shekara ta 2020, kuma wannan ibtila'i na COVID-19 ya zo. To da wannan abin ya zo sai shugaban kasa ya bada umarni a jawabin da yawa kasa baki daya jawabin da yawa kasa baki daya akan cewa ya kamata wannan tallafi da ake bayarwa maimakon mu ringa bada 5,500 din nan kowane wata, a haɗe na wata biyu a biya, wato 10,000 kenan. To wannan shirin an fara yin sa tun shekara ta 2016, ba sabon shiri bane, ba kuma wasu kuɗi bane daban aka ware aka ce za a ba kowa da kowa. Dan haka misali yawanci cece-kucen da ake, mutane sun zaci wasu kuɗi ne aka ware daban saboda wannan ibtila'i da ya faru aka ce a raba wa mutanen ƙasa. A'a, ba haka bane ba. Wannan conditional cash transfer dama shiri ne da ake yin sa tun 2016, kuma yadda ake yin sa muna yi ne da haɗin gwiwan bankin duniya wato World Bank. Su suka ba mu bashin dala miliyan 500 da kuma kuɗin abacha da aka karɓo daga Switzerland, wanda lokacin da za a karɓo wannan kuɗi daga Switzerland, babban kotun Switzerland da ta yarje akan cewa a dawo da wannan kuɗin Najeriya, ita ce ta ce ba za ta yarda a dawo da kuɗin nan Najeriya ba, saboda an saba dawowa da kuɗaɗe Najeriya a rasa inda suka fita. To Barisa Ismail, za mu sake dawowa gare ka. Barisa Ismail, bari in je wajen Sanata Ndume. Sanata Ali Ndume, ga irin bayanin da Barisa Ismail ya yi game da batun waɗannan kuɗaɗe. Me yasa kamar majalisa take korafi dangane da hanyoyin da suke bi na rabon kuɗaɗen da sauran abubuwa makamantan haka? To ba ma korafi muke yi ba fa. Mu a zaman yan majalisa wakilan jama'a ne, an zaɓe mu don mu wakilci jama'a. Kuma kamar yadda suka faɗa, wannan program da ake yi dinnan tun da fari da aka kawo, shi shugaban kasa don kishin da yake matalakawa ne ya yi tunanin a yi wannan program, wanda mai kyau ne. Amma su da suke aiwatar da waɗannan programs din nan, abun takaici shine ba sa yin shi akan gaskiya, ba sa yin shi akan faranti. Yanzu kaga yana maganan akan cewa wai bankin duniya ta bayar, to in dai bankin duniya ta bayar, ta ba waye ne, ba ta ba talakawa ba ne? Kuma wakilan talakawa din nan kamar mu, ai mu interest namu ba abinda mu yan uwanmu za mu samu ko kuma relatives namu za su samu ba. Amma su abinda suke na ba sa tafiyar da harkar nan yadda mutane za su gani a kasa. Yanzu kamar ana cewa ana ba talakawa tallafi, ba sa gani a kasa. Statistics da suke amfani da shi duk ƙarya ne. Yanzu wanda suka fidda shi ma suka ce dole an fidda shi, gashi nan a gabana. Alin misali, Sokoto aka ce inda talauci ya fi katatu a Najeriya, Sokoto state ne number 1. To yanzu ya za a yi su da kansu wannan kuɗin da suka ce suna bayarwa, gashi nan a gabana Sokoto wai mutane 3,347 ake gidaje kenan, kuma tattalin mutanen da suke benefiting a wurin mutane 18,435. To sa'anan kuma in ka duba wani state
kusa da ita da Zamfara na ita ce state na karshe an ce suna da mutane 100,000 gidaje 281,062 sannan ana ba mutane miliyan 1,341,153 don Allah wannan akwai gaskiya a cikin wannan harkar nan kuma mu din muna ce musu ba a gaya mana yadda ake wannan abu zai su ce muka irin wannan maganar da yake cewa akwai bankin duniya to ni abin da ya tayar min hankali yanzu ma shine ana so wai su sake ɗaukar bashi biliyan 500 kudaden da suka karɓar biliyan 617 na basu nuna ma jama'a yadda ake ba kuma an ce a gaya ma jama'a yadda aka rabar da kuɗi na sai su fara kawo wani karbari da bari wannan ce amanan talakawa ne shi da abin da ke damu sanata za mu sake dawa gare ka yanzu bari in je ga wato honorable Abdullahi Balarabe Salame wanda ka yi magana ma game da batun jiharsa ta Sokoto kuma shi yana ma shugabanta wani kwamiti a majalisa mai sa ido kan wannan batu na rarraba wannan kuɗaɗe na tallafi. Sanata Abdullahi Balarabe Salame kamar kenan ba kwa aikin ku tunda har ake cewa aikin da ake na rabe-raben kuɗaɗe ba su kai yadda ake so ba. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Na ji mai girma barista SA na mai girma shugaban kasa da kuma mai gidanmu distinguished senator. Ka kira ni senator ni ba senator ba ne yaro. Ban ce maka senator ba kai na ce honorable. Honorable na ce ma. Honorable Abdullahi Balarabe Salame ke ni da majalisa ne. Kamar da kace wato kusan honorable shi a gefen gwamnati yadda wannan tsarin ya zo da yadda aka fara shi ba da ta yi bayani. Sannan shi kuma distinguished senator matsayi ne na irin muna mai wakiltar jama'a wanda yake wakiltar talakawa kuma bayanin da ya yi kuma haka yake. Yanzu kai kama a Sokoto alal misali kuna da masaniyar hanyoyin da aka bi aka tattara alƙalman. Ka saurara shi ne nake gaya maka. Wato an ba a rijiya ta bayar rijiya ta hana ne. Mai girma shugaban kasa abin da ya sa shi ya so da wannan tsari tun lokacin ana kamfen ya ga kayan da suke bin shi talakawa waɗanda suna cikin wani hali sau sai ya kama shi ya alƙawarin cewa zai yi abin da zai zo ya tsaya ma wannan talakawa. Ya zo ya haifar da tsarin nan amma misali yanzu an ce an yi amfani da kuɗin rance. To kuɗin rance mutumin da yake abin da yake ake iya a Amerika, abin da ake iya a London, shi ake iya a zo a ƙauyen ma misalai kusalar ko irin su ƙauyen su Indimi ko irin ƙauyen Kakai. Sai a zo ka'idodi an ram karanta min kuɗi kai za ka so min da ka'idodi wai sai a ce adiba mai talabijin mai kaza matsala kenan ta ɗauke kenan wajen hidda mutane ɗin ka'idodi da ake sa ka'idodi ne na wanda ba su dace da al'adar mu ba ba su a dace da zamantakewar mu ba sai an zo wannan ka'idodi ba ba sabi za a hidda talakawa ɗaya kenan matsala ta biyu kuma matsalar siyasa shugabanninmu musamman gwamnoninmu suna sa matsalar siyasa inda ake da siyasa wadda ba ta goyon bayan siyasa wadda ba siyasa da shugaban kasa ke yi ba suna kokarin dakushe wannan al'amari domin kai ya kai da talakawa domin kada a san cewa wannan shugaban kasan yana taimakon talakawa sannan in har ma ya isa kuma wanda za a kawo sunayen da aka bi ka'idodin da aka bi duka ka'idodin da takarda suke amma wajen aiwatar da wajen tacewa a hito da talakawan ana sa siyasa domin idan an zo da ƙauyen ma ko ƙauyen sai an diba kanin ma a ɗauki maka gama sai an diba maka gama shi wadda ka siyasar gwamnata ko ta ba ta yi kamar munan amma kama a Sokoto lokacin da aka haɗa wannan list din ai lokacin kuna APC ne ko ba PDP ba aka ɗauka harko aka zo sai aka cire duk lokacin gwamnatin da aka ganin ta APC sai aka sa lokacin na PDP sannan aka zo wajen ɗaukar mutanen a ƙauyukan ma duk mutumin da aka ganin cewa ɗan jam'iyyar shugaban kasa na bai samu ba yanzu wani irin zalunci ne za a ce Sokoto muna da mutum 3,000 kawai a lokacin da Zamfara take da da mutum 200,000 Kabila da da mutum 80,000 in ka zo to ne 3,000 yau in ka ce min in kawo a wani guda mutum 3,000 wanda suke cikin talauci sai in kawo muka cikin daga yanzu nan da awa daya. To za mu sake dawa gare ka Honorable Abdullahi Balarabe Salame za mu sake dawa gare ka yanzu bari mu je wajen Hajiya Fatima Mamar GMB wadda ita ta taimaka wajen gwagwarmayar yakin neman zaben Buhari ta hanyar shawo kan talakawa da yawa. Hajiya Fatima ya kika ji da wannan hali da aka shiga na batun rabon kudaden nan? Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. An shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun mamaki da nake ji nake gani wanda mu muka yi tukuru muka tsaya a grassroots muka yi campaign na ji abin da yayuna suka yi bayani a kai da barista
wanda shi ya sanni muna cikin tawaga ɗaya na kamfen na matar shugaban kasa da shugaban kasa duka ba garin da ba mu je tare da shi jirgi ɗaya ba. Yau mutanen grassroots suna kukan ya za su ci abinci, ya kuma wannan tallafin da aka ce an ware har kuma ana neman wani bashi da za a ɗauko bai kai gare su ba. Tabbas a mutanenmu na North East misali ma da zan bada. Na arewa maso gabas. Muna kuka, muna dandangwalawa da muna jinin jikinmu ne. Muna da jinin jikinmu muka dandangwalawa shugaban kasa mai adalci, kuma shi adali ne wanda mu saboda adalcinsa muka fitar da kuɗin kasuwancinmu iri na muka zuba kuɗi muka yi kamfen ba da kuɗin naira ɗayan kowa ba. Ni dai nan mama GMB duk kasan nan kowa ya sani, kuma ban karya ba har gobe ina yi, kowa ya sani. Ni kadai ne ina jira. To a yanzu dai an kamar Hajiya Fatima an nuno kamar ita minista ta wannan ma'aikata ta jin kan al'umma din nan tana rarraba kuɗaɗen nan ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Sai kina cewa kamar wasu daga cikin mutanen ki ba su. Ai kasa ake magana, Najeriya gaba ɗaya ake magana. Mafi yawa mutanen grassroots wanda suke da katin zabe suka dandangulawa General Muhammadu Buhari ne gaskiya a kasar nan, wanda dalilin sa muka yi wannan. Muka fito wallahi bai shigo hannunsu ba, wallahi ba yi da su ba. Wani irin abu ne na rashin gaskiya da rashin adalci. An fito da wani tsari ne kamar na zoliya, sai a je Fali a baiwa wadansu kaɗan, sai a wuce Imo a baiwa wadansu mutane kaɗan kalilan. Ai majalisan dattabai da wakilai sun cancanci, su ne 'yan grassroots wanda suka zabe suka kawo su ake musu wakilci, suke yi ma jama'a wakilci. Kamata ya yi wannan abin da ya shigo hannun minista, ya kamata ta neme su don su ne 'yan grassroots da ni kaina shugabansu wanda nake wakiltar kasa ba state ba local government nake wakiltar. Amma wasu za su ce watakila in suka ji kina faɗin haka Hajiya Fatima za su ce watakila ko dan baki cikin wannan kwamiti na rabon shi yasa kila kike korafi. Na ruwa na da wannan kwamiti na rabo, ai tunda talaka na kuka ni kuma bayan da za a yi ai in rufe baki na tunda za su kawo koke wuri na, tunda nake wakiltar su. Ba wani magana kwamiti da nake, ai ba wani kwamiti wanda ni nake bukata ma a sa, tunda abu ne na amana. Aka danka musu, an ba su amana, mutane suna so su yi rubda ciki. To Hajiya Fatima Mama GMB. Za mu sake dawo gare ki Hajiya Fatima Mama GMB, za mu sake dawo gare ki don ki bada shawarar da kike son ki bayar. Bari mu je wajen Farfesa Ibrahim Garba Sheka, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero. Farfesa Ibrahim Garba Sheka, ka ji irin abubuwan da suka bujiro a sakamakon wannan batu na tallafawa talakawa. Menene naka ra'ayi? To bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ni na san ya kamata 'yan Najeriya su sani cewa gwamnati ba za ta iya ba kowa da kowa tallafi ba a wannan lokaci. To amma ga bisa maganar da barista yayi sai na fuskanci cewa akwai abubuwa ne guda biyu. Na farko dai akwai gwamnati tana da list na wasu mutane da aka take ganin su ne talakawa wanda take ba taimako already, kuma tana ba su 5,500 a kowane wata. To kaga wa'annan daban, yanzu kuma ana magana ne na taimako na lockdown na coronavirus da su sa mutane suka zauna a gida ba sa zuwa wurin ayyuka. To ni abin da nake faɗa shi ne wannan list ba cikakke ba ne, domin akwai talakawa da daman su wanda sun fi na kan listin wanda suke su ba sa su a cikin sa. Kuma idan ka kalli abin shine ni inda na kalla yanzu a hannuna akwai majalla da babban bankin duniya ya buga cewar talauci kaso 87 a Najeriya yana arewacin Najeriya. To kaga in wani kuɗi za a raba na talakawa kamata ya ɗago kaso 87 na wannan kuɗi a taho da ke arewacin Najeriya ba a kudanci ba. Kuma kamata ya tunda wa'annan mutane da suke akan list wanda gwamnati take ba kuɗaɗen ne yanzu. Already ana ba su 5,000 wata. Kamata ya ajiye wannan list kuma a duba talakawa kuma wanda ba su samu shiga wannan list wanda yake sun fi yawa. Su kuma a ba su wannan tallafi na corona a wannan lokaci. A gani na abin da ake yi akwai matsala a ciki, kuma wajen raba kuɗin mu arewa ba irin kuɗi ba ne. Ko da turawa suka zo mulkin mallaka nan kaga mu sun mana interest rule, sun zo sun yi amfani da dagatanmu da sarakunanmu na gargajiya. To ni a gani na idan ana so rabon nan ya je ya taɓa talakawa na can kasa, to ya kamata a ce an yi amfani da hakimai da dagatai da masu unguwanni, su ne suka san talakawa, su suka san gidan marayu, su suka san da ake bukatar taimako. Wannan idan aka yi shi ne zai je kasa. Amma wannan abin da ake yanzu a ɗauki kuɗi a tafi a je nan a ba mutum 100 a wuce ta a ba mutum 30, ina tabbatar maka da cewar talakawa ba sa jin wannan, ba ya zuwa kasa. To barista
Farfesa Ibrahim Garba za mu sake dawa gare ka. Bari in sake koma wajen Barista Ismail. Barista Ismail, ka ji irin ƙorafe-ƙorafen da ake yi. Shin wannan list da kuke da shi waɗanne hanyoyi kuka bi kuka tattara sunayen jama'an nan? Hello? Hello, Barista Ismail. Wataƙila kafin... Hello, Barista Ismail, kana jin mu? Yawa, ina ji yanzu. Yawa, nake cewa ka ji irin ƙorafe-ƙorafen da ake game da batun waɗannan jerin sunaye da kuke da su. Waɗanne hanyoyi kuka bi kuka tattara sunayen nan ne gashi kamar a ɓangarori da dama 'yan siyasa da sauran jama'a suna nuna rashin gamsuwa da wannan jerin sunaye, suna ga kamar ba shi ne ainihin abin da ya kamata. Ni wallahi ni na ji daɗin wannan tambaya, saboda ya kamata a gane lokacin da kai mun tambaya ta farko daga ina na fito, daga ina na taso, daga wace irin magana nake kuma wani foundation nake yin a lokacin da nake so na bada wannan ansa. Na farko duk wayanda kai magana da su yayi na ne sun sani na san su, duk muna gwagwarmaya harkar jam'iyya da harkar tafiyar Bahar tare, kuma sun san ni dan siyasa ne, sun san kishi na akan harkan wannan maganar ba yau ba jiya ba. Da shi shugaban chairman dinmu na wanda yake overseeing dinmu shi Honorable Salame, da shi mai gidana Sanata Ali Ndume, da ita ƴar uwata Hajiya Fatima, dukkansu sun san da na san su, mun san wannan harkar, mun san abin da muke. Kididdigan nan na wannan rijista din da aka fara yi, ba cewa aka yi shi kenan wanda suke rijista iyakan abin da za a yi ba kenan. Kuma ba lalle bane ya zama ni a matsayina na dan siyasa a Ismail wai na yadda da yadda aka fito ake daukan wannan rijista din tun farko, amma da aka zo da kudin World Bank 500 million, kuma ya kamata mu gane dan Allah mu fahimci wannan sosai. Ba fa cewa aka yi za a karɓo wani bashin ba, cewa nake already akwai bashin $500 million da ke gun hannun World Bank da kuma $320 million, shine miliyan 320 wanda aka karɓo na Abacha wanda yake hannun CBN, su ake haɗawa ake biyan kuɗin nan. Abin da shi sanata yake magana a kai shine batun kamar... Bara in gama don Allah, saboda ina so a fahimce ni. To ci gaba. Dan na kama akwai rashin fahimta. Akwai ma'aikata guda biyu. Na farko akwai NASCO, National Social Safety Net, su aikin su zai su yi wannan kididdiga. Da aka je in za a je aiki kididdigan nan sai aka yi amfani da data da ya fito daga ma'aikatar kididdiga ta ƙasa, wato National Bureau of Statistics. National Bureau of Statistics ma'aikata ce ta gwamnati. Ita ce ta bada ta ce ga jihohi da suka fi kowane jiha talauci a Najeriya. A cikin jihohin nan ga ƙananan hukumomi da suka fi kowanne talauci. A cikin ƙananan hukumomin nan ga ƙauyuka da suka fi kowanne talauci. To ku tafi a je ƙauye da mutanen local government da mutanen jiha, abinda shi wanda Salame yake faɗa kenan, yadda wasu lokutan gwamnoni ke sa siyasa a ciki ko wani makamancin wannan. Mu kuma a nan Abuja kullum ni dama rigima na ko a lokacin a baya, shi wanda Salame zai iya gaya maka, ko a baya rigima na shine cewa dole wanda suke da ruwa da tsaki a siyasance, ko 'yan majalisar dattawa ko 'yan majalisar wakilai ko 'yan sa ido ne, ba cewa aka yi su kawo list ba, amma su ma a gwarmatsa mutanen su ko mukarraban su ko kuma masu wakiltar su a cikin wanda za su tafi ƙauyukan nan, inda za a je a zauna da dagaci da limamin gari da hakimi da manyan gari da dattawa da matasa da mata a fidda, saboda zuwa ake ƙauyen sai a tambaya a ce a ƙauyen nan menene kuke considering a shi ne abin da yake talauci. In suka faɗi sai a ce to ku ware mutanen da kuka gamsu akan cewa talakawa ne suna buƙatar taimako. In aka ware su sannan sai a tafi gidansu a ɗauki asset ɗinsu, sai a yi list, sai a sa su a social register. In aka sa su a social register aka dawo da sunan Abuja aka tantance, shine ita kuma NCTO wata ma'aikata ce daban kuma ba wanda mai ɗaukar register ba, za su bi wa'annan mutanen da suke kan register su fara biyan su kuɗi hankali a hankali. Na rijistar nan kullum ƙara shi ake, ba wai an gama ba kenan, amma ana cikin yi shine wannan abin ya zo shugaban ƙasa ya ce a haɗe na wata 2 a biya. Kuma cikin kasafin kuɗi na shekara 2020 shi Honorable Salame ya sani akan cewa mun ware kuɗi da za a ba wa mata, kowace mace 100 a mata 100 a kowace ƙaramar hukuma, don mu ba su kuɗi kusan naira 20,000. Amma kamar akwai hanyar da kuke bi ne wajen kamar tantance cewa kuɗin nan suna kaiwa ga waɗannan mutane, ba wasu ne suke rubuce a kansu ba? Dan kuɗi na kaiwa ga mutane, kuɗi na kaiwa ga mutane. Wannan ko tantama babu. Amma inda na yadda da maganan su ƴan uwana shugabanni na 'yan siyasa wanda muke tare da su shine talauci ta yi kanta a Najeriya.
kuma kamar yadda professor ya faɗa ba za a yi gwamnati ta bawa kowa da kowa da yake cikin talauci kuɗi a Najeriya ba, zai yi wahala ba ma irin wannan kuɗin. Amma ya kamata a ce su wakilan jama'a suna da ido, wasu a cikinsu za su so su ce za su ba da mutane, ba lallai a yadda ba, amma kuma menene in za a tafi ƙauyenka ko za a tafi local government ɗinka ko inda kake wakilta, ya dace a ce an tafi da wakilinka ya je ya ga abin da ake yi. Wannan ya dace a yi wannan. Ni ban da tuntuma akan wannan, ya dace a yi wannan kuma dole a canza saboda su ma su gani su ci, ko da ba su suka bada mutanen ba, amma za su iya tinkaho a matsayinsu na 'yan siyasa su ce a waje kaza an bada kaza, mun shaida ne saboda wakilanmu sun gaya mana. To mun gode bare barista Ismail, za mu sake dawowa gare ka barista, za mu sake dawowa gare ka. To bari mu ji, akwai lokacin da kwanakin baya da ita Sadiya Faruk ta kaddamar da wannan shiri a Kwalli a Abuja, akwai wasu waɗanda aka tattauna da su waɗanda kuma sun ce sun amfana da wannan shiri. Bari mu ji abin da suke cewa. Sunana Shamsiya Abdullahi. Ni ma na samu tallafin kuma ina godiya. Nawa aka baki? 20,000. Har na tsawon wata nawa aka baki? To kusan so 6 kenan Diana ba mu, wata biyu so 6. Ina sana'a da kuɗin, ina siyar da kayan provision. Sahura Umar, wannan karo na 7. In na amsa na farko ban yi adashe ba, amma yanzu da nake amsa adashe nake yi 6,600, 4,000 in na je gida in ɗauki 2 in ba mai gida na 2. 2 nan kuma da nake ajewa in ina da wata bukata wani ɗan abu mu saya, amma 6,000 adashe muke zuba tare da kungiya. In na ɗauka ina tara a haka na tara na kai yara na guda 4 makaranta, ya abin da nake da su. Wasu kenan da suka ci gajiyar irin kudaden tallafin da gwamnatin Najeriya ke bayarwa a matsayin kudaden tallafi. Bari kuma yanzu in je ga Awal Musa Rafsanjani, daya daga cikin kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya. Malam Awal, menene naka ra'ayi game da wannan batu da muke tattaunawa? Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ra'ayina akan wannan batu da ake tattaunawa shine kamar abin da muke kuka ala kulli halin a koyaushe kan cewa ba zai yiwu a ce abu da yake ana yin da yawun kasa ba da 'yan kasa da dukiyar kasa ya zama to an mai da shi kawai ta 'yan siyasa ko kuma ta siyasa. Kamar yadda ka je a yadda masu bayani suke magana, suna maganar batun 'yan jam'iyya ne waɗanda suka zaɓi shugaban ƙasa. To a yi maganar talaka, inda talauci ake so a taimakawa a rage, ba wai za a kalli maganar wato siyasa ba ne, za a kalli maganar ɗan adam 'yan Najeriya wanda sun cancanta a taimaka musu. Saboda haka ɗaya kenan. Sannan na biyu, maimakon a ce za a yi ci gaba da wannan abu, abin da 'yan Najeriya suke magana shine wannan rijista da ake da shi tsohuwar rijista ce. Yanzu talakawa waɗanda suke buƙatar taimako sun ninka tun ma waɗanda ake ba waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka abin da yake ya dace a ce an yi shine, musamman a wannan annoba da aka shiga, shine a kawo yadda za a tallafa wa mutane tunda an ce su zauna a gida kan su fito su sana'a. Ya dace a tallafa musu da abin da za su ce, ba wai maganar wannan rijista kawai ba. A baya na san mun taɓa magana da kai, kana ba da shawarar cewa irin kuɗaɗen da aka kwato kamar na Janar Abacha da sauran kuɗaɗe irin wannan kamata ya yi a yi wasu ayyuka na raya ƙasa da su. Wannan ana ganin kamar ɗaya ne daga cikin irin waɗannan ayyuka ko? A'a, wannan ba a raya ƙasa ba ne, saboda ka ga yanzu wannan abin an tafi ana maganar 'yan jam'iyya ne kawai waɗanda suka zaɓi Muhammadu Buhari, to da kuma waɗanda ba su zaɓa ba da waɗanda ba sa siyasa irin mu, da kuma waɗanda na san da ya dama wanda ba ruwan su nan su da siyasa, to su kenan ba za a tallafa musu ba kenan ake nufi, ko kuma ana nufin wannan rijista da aka yi ta shekaru a na baya waɗansu ba su da karuwa ba za a iya kawo wani tallafi da za a taimaka waɗanda suke kuka akan talauci ba saboda wannan annoba da ta zo. Ni ina ga cewa ɗaya cikin matsalar da ake fama da shi kenan. Sannan na biyu, rashin gaskiya da adalci. Muna da rahoton da ya nuna mana cewa idan an je bawa mutanen waɗannan kuɗaɗen ma a baya, ba duka ake bawa ba. In ka kula ko da kuma EFCC ma ai tana da ICCC tana da koke-koke na jama'a wanda ake danne musu. In za a baka 20,000 ko kuma 10,000
sai a baka sai a cire wani kamar a baka ba daidai ba kaga duk waɗannan kuce-kucen duk mun nuna wa gwamnati tun farko akan a daina wannan saboda bai yi ka ce za ka taimaki talaka kuma ka zo ka amfani da wannan abin da za ka taimaka masa ka karɓi wasu kuɗaɗen daga ciki saboda kasancewa ina cikin matsala. To mun gode kwarai Malam Awal Musa Rafsanjani za mu sake dawowa gare ka. Yanzu haka muna tare da Malam Muntari Sale wanda sakataren yada labarai ne na kungiyar makafin arewacin Najeriya. Malam Muntari Sale barka da dare. Barka kare, barka da warhaka. Ya bacin wannan kuɗi na tallafi kuna ta samun alat ko? To, wa zai ba ɗan rogo rumfa? Dan mu kaga idan ma ana magana tallafi. Sai dai mu ji labarai in mun buɗe dai rediyo za mu ji labarai iri daban-daban wanda ake cewa ake ba da tallafi. Kuma mu mutane masu bukata ta musamman. Kana nufin a matsayinka na sakataren yada labaran kungiyar makafi kana nufin babu wasu makafin da suka amfana da wannan shiri ko dai baka da labari? Gabaki ɗaya idan da akwai makafin da suka amfana a arewacin Najeriya, jihar 19 ɗin nan duk da Abuja. Kai ba ma wai makafi kadai masu bukata ta musamman to ina tabbatar maka da naji. Saboda babu inda bamu da communicating tsakanin mu da su. Kuma ina so in tabbatar maka mu kamar mu muka fi kowa cewar yau an tallafa mana mu mutane masu bukata ta musamman. Tunda dama mu mafi yawancin mu da motsin wasu mukan yi namu. To an riga yanzu an killace mu. Ina so in tabbatar maka wani yanzu haka abin da zai ci abinci ba shi da shi. Amma Malam Muntari Sale ana magana watakila saboda ku manya ne a cikin kungiyar saboda haka kuna da kumbar susa watakila su waɗancan na ƙasa makafin suna amfana fa da wannan shiri kila ku ba ku sani ba. To ai idan dai har za a yi tallafin na san ai mu ne wa'anda za a nema mu tantance wa'anda suka fi mu bukata a ciki. Mu bambance wa'anda suke da bukata a ciki to ba a neme mu ba kuma ba mu san su ba kuma na tabbatar ma yau in dai abu ne wanda ya shafi mai na kasa a nan kasai ina tabbatar maka da abu ya faru zan sani. To mun gode kwarai Malam Muntari Sale na kungiyar makafi ta arewacin Najeriya. Bari sake koma wajen Barista Ismail. Barista me zaka ce a gurguje kaji kungiyar makafi suna cewa su fa ba su shaida ba. Ai na yi bayani na gaya maka yadda wannan rajista yake ba cewa ne wannan kuɗin da ake badawa wai shine kuɗin COVID-19 ba na tabbatar gwamnati tana da wani shiri wanda ita ministan kuɗi ce ko za ta iya bayani wanda zai shafi kowa da kowa. Amma ana magana game da batun ita wannan rajista din ana cewa mutane kaga kamar da aka yi magana da sanata shugaban kwamiti ya ce sai cewa ake mutum ya shiga ta intanet a yi rajistarsa da sauran abubuwa makamantan sai na ce to in haka ne ta yaya za a yi shi talakan fitik ya iya irin waɗannan matakai har ya sa sunansa. Wasu a cikin matsalar da aka samu shine laifinmu ne mu da ba mu zauna muna bayani ka'in ga na'in kullum ba. Saboda kaga maganan wannan conditional cash transfer da ake bawa mutum talaka kuɗi a ƙasa naira 5,000 babu maganan intanet a ciki. Kuma kowa zai iya tunawa lokacin da ita minista ta tafi kwali ta je ta buɗe wannan ba ta bada wannan kuɗi a kwali lokacin bayan shugaba da aka fara wannan covid-19 kowa a lokacin ya zagi yake ko kuma yana ba a akan cewa me yasa za a zo da kuɗi ana ba wa talaka a ƙasa wai me yasa ba a sa musu account number ba talakawan da fa za ke ba kuɗi ko phone number ba su da shi ko telephone number a ƙasar nan ko in baka da number waya ma in baka da number tarho za ka yi buɗe account number. Saboda haka akwai matsaloli daban-daban talauci ta baibaye kasar nan akwai mutum miliyan 80 da suke cikin matsanancin talauci har yanzu muna biyan kusan mutum 800 ne ko 900 saboda haka a cikin mutum miliyan 80 an aka biya mutum 900 za ka gan su mu a nan daga Abuja billahi allazi la ilaha illa naira wallahi muna ɗaukan mataki a kansa kuma mun kawo hukumar EFCC da hukumar cewa wannan kuɗin ya isa gurin da zai isa. Amma akwai misalan waɗanda aka hukunta akan haka? Kamata of course bai bai inda ya kamata ba. A cikin wannan matsalar da ake ciki na COVID-19 kamar ya faɗa ya kamata a faɗaɗa ba maganar rijista ne ya kamata a yi ba maganar CCT ya kamata a yi ba. Ni kaina da aka ce wai za mu biya na wata 2 kaza shugaban ƙasa ya furta da bakinsa
na san an za a saka ido saboda mishin cewa a'a wannan da yake umarnin da ya bada akan mutanen da suke rijista bane maimakon a biya su na wata saboda matsalar da ake ciki a haɗe na wata 2 a basu amma dole gwamnati a cikin wannan matsala da ake ciki dole gwamnati ta bujo da wani shiri wanda zai faifaye kowa da wanda yake rijista da wanda baya rijista duk mabukaci ko mabukata suna da yawa ni kai na yanzu a matsayina na senior special assistant na haɗa duka ƴan uwa na senior special assistant da SAS na president mun haɗa kuɗin mu mun je muna ba mutane abinci Kano da Lagos a Abuja saboda mai ba kuɗin gwamnati bane kuɗin mu ne saboda haka dole gwamnati ta bujo da wata program da za ta baibaye kowa da kowa ba magana conditional cash transfer kare. To mun gode kwarai barista Ismail zamu sake dawo gare ka bari in sake koma wajen sanata Ndume. Sanata Ndume ka ji abin da shi barista yake magana kamar akwai rashin fahimta game da ainihin wannan list da suke magana akai da kuma ci gaba da aiki na tattara alƙalman mutane. Director shi barista yake da shi amma kullum abin da za su magana kenan su ce akwai rashin fahimta ni din na fahimta da master's degree tun 1990 a ce mutum ya ce mun bana fahimta abin da mutane suke yi kuma a nan majalisar dattawa da majalisar wakilai akwai masu ilimi wanda suka fi ne abin da muke cewa shine abin da an yi niyya shi shugaban kasa ya fito da niyya don a tallafa wa talakawa to talakawa su gani a kasa yanzu a haka din ba sa gani a kasa kuma kamar yadda na baka misali yanzu akwai a nan Borno musamman akwai kasashen waje wanda suke bada da irin wannan in ka je ko ina za su gaya maka cewa alhamdulillah suna samu in ma ta hanyar abinci ne in ma ta hanyar kuɗi ne suna yin haka to idan wayanda suke zuwa daga kasan waje su zo su taimaka wa mutane suna yi ana gani a kasa me yasa su din ba za su zauna su yi shi ba wayannan mutane da nake gaya maka ba Abuja suke zama ba suna zuwa ƙauyuka har inda ma ake kashe mutane kuma kana jin labari ana kashe mutane kamar a nan majalisar dattawa akwai wani mataki da kuke ɗauka na bibiyar ayyukan da su waɗannan hukumomi na gwamnati suke yi ai babban matsalan kenan ba sa son haka suna ce mana wai blackmailing mutane suke da su ce wai yan siyasa suna so su sa baki a ciki bayan kuma dan siyasa ne ma ya kawo wannan magana shi mai shugaban mu Muhammad Buhari ba shi ba dan siyasa bane to in ya bada aiki cewa a je rayuwa jama'a ko sadaka zaka yi idan ka je ka tara in ka ga almajirai da yawa ba tambayar su zaka yi ka ce waye ne shugabanka a cikin su shugabanku a cikin su ba a basu wannan abun in ka lura kaga ina magana wannan da bacin rai don abin da suke ma mutane wallahi cin amana ne wanda suke yi na shi shugaban kasa don ya damu da talakawa din nan an bada wannan aikin nan a yi a gani a kasa ko kaɗan ne in an yi a gani a kasa in akwai gaskiya a ciki ai za a yi gani za a ce da shi. Kun kira ita shugaba minista wadda ta shafi wannan ma'aikata a majalisa kun tsiye ta kun yi mata maganganu dangane da wannan batu yanzu me ake ciki kenan ina kwana. Jiya ma na aika mata text don ina nan a Maiduguri ne ina jin haushin wannan abu na aika mata text na ce wannan fa list da kuke amfani da shi na ƙarya ne sai abokina kuma ya turo min list din nan na gani su ne publishing list din nan bari sai je dauki list nan ya gani ya za a yi a ce Sokoto wanda aka ce ya fi talauci a ce mutane dubu uku ne kawai wanda suke cikin talauci a Sokoto ko ya ne aka duba kuma ka je ka duba inda World Bank ta ce an fi talauci a arewa banda a arewan ma arewacin masu gabas aka fi talauci maganar rabiya din nan ba wai muna ce a raba shi da abisa maganar siyasa ba a'a ba wai kuma a ce wai mu a samu a ciki ba a'a a yi mutane talakawa su gani ka bi sarkin makafi ya yi faɗa cewa wai ba a yi da su kuma tallan da ake yi na raba kuɗin nan sauran yan sa kai din nan mai NGO da suke aiki a nan ba sa talla a titi suna zuwa ne su raba mutane da kansu za su faɗa wannan rabin da aka yi a kwali yanzu ka je ka ce wai kana ba talaka kuma ɗaya daga cikin su da take magana a rediyo ta ce wai tana ba da har tana yin adashe ina talakan na gaskiya yake ganin a time na adashe in ka ba shi 10,000 wallahi zai canza rayuwarsa sai dai bai samu ba. To mun gode kwarai sanata Ndume za mu sake dawowa gare ka yanzu ga wani a yi shi akan gaskiya in ba za a yi ba don ana barkar talakawa da halin su ai sun dogara da Allah zai ciyar da su. To mun gode kwarai sanata Ndume bari mu je wajen Awal Umar Akuyam jihar Bauchi. Awal me kake son faɗa? Assalamu alaikum. Suna na Awal Umar daga jihar Bauchi Akuyam to. Gaskiya abin da za mu faɗa shi ne wannan tallafi da gwamnati take rabawa mu je ba mu kai shi ba kuma ba mu san a waye gwamnati ta bayar ba. Amma gwamnati ta sani cewar akwai yadda take ta tsara zaɓe akwai yadda take ta tsara abubuwa domin ya zo ga talaka. Amma watakila an bayar a Akuyam din kai baka sani ba ko? A'a ai biyu a jihar Bauchi ma ba inda aka raba kuɗin babu wanda kuɗi ya zo gare shi. Da bincike kai tabbatar da haka koko dai kana hasashe ne?
to a binciken ma ko a hasashen ma gaskiya na yi ban ga wanda na je a ce shi ɗan asalin jihar Bauchi ne an ba shi wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar ba. To mun gode kwarai Awal Umar daga Akuyam jihar Bauchi. Bari in sake koma wajen Honorable Balarabe Salame. Honorable Abdullahi Balarabe Salame, mun sake dawa gare ka game da batun wannan list. Kaji wato dai irin martanin da shi barista Ismail ya mayar, ban san ko akwai wasu abubuwa da zaka ce mashi ba. Amma sai dai ka yi a gurguje saboda mutane da yawa ne. A gurgujen ne. Na farko dai tsarin da wanda an kai da shi dai mai kira mun Najiya Muhammadu Buhari shugaban kasa ya tausaya ma talaka ne ya ce da wannan zai ne ita da talaka. Sannan talaka nan da an ce talaka an san hanyoyin da an san talaka. Akwai hanyar rijista ta zaɓe, akwai hanyar kati na ɗan ƙasa, akwai hanyoyi da wanda ake da ƙididdigar talaka. Amma an yi amfani da wasu mutane domin su don biyan wata buƙata. Can sama Abuja, can sama an yi amfani da wani kawai kamar sunan kuɗin da an ce nan kuma nan Sokoto an ta wani Yesu sun ka bayan an yi ƙididdigar lokacin zaman da ya kamata tara. Sai aka dawo aka sa siyasa cikin lissafi duk lokacin zaman ta a gaba PDP ta bai sani ne an ce ta an ka sa wasu. Kamar da rashin gani ya ce shi shugaban kasa bai bambanta ba tsakanin ɗan jam'iyyar shi kamar da shi na rashin gani ya fi da fahimta. Abinda mun kace shugaban kasa an so da wannan shiri ne domin kowa ko ɗan wata jam'iyya a bashi. Amma in abin ya watsa da jihohi da gwamnoni sai su sa mutanen su gwada musu wani siyasa ta suna so su nuna ma su ba su ga mutanen su domin a fahimci kamar su kun ka ba da taimakon ba shugaban kasa ya ba da wannan taimako ba sakamakon wannan ne abin da ya faru Sokoto faru. Saboda haka kenan mutane sai su kuka da gwamnonin su ba ainihin gwamnatin tarayya ba kenan ko. Ya ba ki ga mace da tambuwar. Misali ka gane don haka gani abin da faru ya faru listin nan bai da kyau bai da mu matsayin mu na wakilan jama'a wanda ka magana a madadin jama'a in mun koma majalisa za mu yi tsaye sai mun yi da ka'idodi da hanyoyi wanda za a bi na gaskiya a isa ga talakawa na gaskiya ko mutanen gabi da kawai yanzu wa a talakace su wannan ta ce tana sai da provision shi mutanen da muke so a ba mutanen da an ba su yau naira 10 za su je su sai gari da mi su ba iyalinsu suna kuka da abinci wannan ta ce tana zuwa a dashi to irin waɗannan su ne ake nuni ba su shugaban kasa ka binta saboda haka mu matsayin mu na wakilan jama'a ga inda nan gani in mun koma ga shugabannin majalisa sun goyi ba in mun koma za mu yi tsaye tunda muke hitar da tsari muke amincewa da tsari to za mu yi da ba mu yadda da wani tsari ba wasu ban ba da kuɗi zai yiwa mutumin da Ingila ko mutumin da an London shi ce wai talakan London shi za a kudanta da talakan da a ƙauye wanda ko kaza baya ta mutumin da duwa da yana da yana da wuta yana da ruwa yana da sauransu ita shi ne so mana da ka'idoji a'a ka ba mu rinse ka bari mu mun ka san yadda za a yi a kai da talakawa don haka sai an yi wannan. To mun gode kwarai wani rabu Abdullahi Balarabe za mu dawo gare ka. Na so kawai muna ce ana yawo kowace ruwa ana ɗaukar mutum 20 amma sai a tambaya in ba ka jam'iyyar shugaban ƙasa don na a saka. To wannan in dai muna yin wannan gwamnoni suna kashe ƙasar nan maimakon su taimake mu. Mu sa kusa an zalunce mu da sauran jihohi. Don haka wannan tsari ba mu yarda da shi ba kuma za mu gyara shi alhamdulillah ga Indomi ga ni ga shugabannin majalisa za mu zo mu tsara a hito da tsari. Mun gode wani rubu Abdullahi Balarabe Salame za mu sake dawa gare ka. Yanzu bari mu je ga wato ainihin mutanen da suke kuma bayyana ra'ayoyinsu a Facebook wanda Nura Makwashe Maradin ya bincika mana. Nura me suke cewa? To Ahmad bari mu fara da ra'ayin Umar Babanyaya sabon gida daga jihar Jigawa inda ya ce mu dai mun ji labarin ana raba wannan tallafi kuma ya kamata gwamnati sun cewa mu talakawan kasar nan muna cikin wani hali mawuyaci fatan mu dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annobar. Sai kuma ra'ayin Siraji Shuni Muhammad inda ya ce a gaskiya irin yadda ake raba wannan tallafi zai yi wuya ya samu isa ga hannun waɗanda suka dace a maimakon gwamnati ta bada kuɗaɗe kamata ya yi ta samar da magunguna kyauta a asibiti da kuma bayar da ruwan sha da wutar lantarki kyauta har na tsawon wannan lokaci. Sai dai shi kuma Aminu Usman cewa yayi hanya ɗaya ce za a bi idan har ana buƙatar talakawa su amfana wato hanyar da gwamnati take bi take yi wa talakawanta allurar rigakafi da kuma karɓar kuɗin wutar lantarki. Ita kuma Binta Ahmed daga jihar Gombe cewa ta yi a nan jihar mu ta Gombe mutane kalilan ne suka samu tallafin kuma naira 10,000 ne kawai ake rabawa maimakon naira 20,000 da aka faɗa. Mu kam a nan Nasarawa ba amo ba labari in ji Zakariya Muhammad. Shi kuma Sadiq Garba Abdu cewa yayi ai dama ba kowa ne zai samu wannan tallafi ba kuma a gaskiya ina matukar yabawa yadda ake zaku lokaci waɗanda suka fi buƙatar tallafin kuma ake basu.
Wannan tallafi da gwamnati take ikirarin cewa tana badawa shafi labarin shuni ne kawai. Masu uwa a gindin murhu su ne ke cin moriyar shi, in ji Abdul Wahab Salisu Kedi. Wasu daga cikin rayuwar kenan a shafukanmu na Facebook da kuma Twitter. To Ahmad gare ka. To akwai da Nura Makwashe Maradin da ra'ayoyin da jama'a ke bayyanawa a Facebook da sauran hanyoyi na muhawara. Yanzu bari in sake komawa wajen Hajiya Fatima Mama GMB. Hajiya Fatima, kin ji bayanin da barista ya yi da kuma sauran jama'a. Wasu na cewa a wuraren su sun shaida, wasu na cewa ba su shaida ba. Kin ji wasu daga muka aka hira da su suna magana har ma adashi suke yi. Ya kika ji? Shi ne maganar da nake fada cewa masu karfi ake kara karfi ba shakka, waɗanda suke da cewa suna sayar da sun karba maso 6 ake magana, wata kuma bata karba ko so ɗaya ba, kuma an zo an yi kamar yadda Alhaji Tijjani yake magana cewa an yi yan siyasa mu yi magana tun da ba mulkin soja ba ne, demokradiyya ita ta kawo mu ga wannan, dole mu yi magana a matsayina na wanda nake wakilta babban kungiya, wanda lallai dole zan faɗa shugaban nan mai gaskiya mai adalci muka tsaya muka yi wannan aiki. To yanzu a takaice Mama GMB, idan aka ce ki bada shawarar yadda za a yi a gyara wannan lamari, wata hanya kike ganin ya kamata a bi? Ana ta maganan kuɗi, ni maganan abinci wanda talakawa suke kawo koke su ne damuwa na. Kungiyar nan da nake wakilta. Amma na ji ai shugaba Buhari ya ce a bada abinci kamar shinkafa nan da aka ce kwasa sun kwace wajen motoci ko 150 ne ko makamanta haka. An ce ma ton 70,000 ko 100. Shi ma babu wani abin da suna kuka, suna cikin yunwa, kuma ana kira na ina cewa su ci gaba da addu'a a cikin yunwan nan, ko Allah zai sa Sadiya din nan ta ji kansu ta kawo wannan abin da aka ce domin su abinci. Na yi neme ta na tura mata buɗe wasiƙa ta bude ta WhatsApp. Sannan sai ta yi mani rubutu layi 2 ta ce su wane ne wani state. Na zauna na rubuta mata duk inda na san dai a state din da nake wakilta har da na kudancin Najeriya ba wanda ban rubuta mata ba ta ƙara budewa ba. Sannan na ganta kan layi na kira. To watakila Hajiya Fatima Mama JMB watakila yanzu din za ta ji watakila ta tuntube ki. Mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da kika bayar. Kawai a bada talakawan nan a ba su abinci, amanan nan da aka daura musu su fita su yi, kada a yi abin da bai kamata ba don saboda yunwa ake ji. To mun gode kwarai Hajiya Fatima. Mun gode kwarai Hajiya Fatima. Mutane da ba su taba ba su da shi a ba su. Mun gode kwarai Hajiya Fatima Mama JMB. Na ga alayi mana tare da Abba Sa'ad Mahuta. Abba Sa'ad kana jin mu? Hajji Ahmad ina jin ku, amma lafiya. Lafiya lau, kamar kana cewa ku a nan Mahuta mutane suna cewa sun shaida? Gaskiya a nan Mahuta wannan karan an bada, kuma ka san da yake ita kaman garin Mahuta muna da ward ne guda 3. Mahuta A, Mahuta B, Mahuta C. To Mahuta C da Mahuta B an ba su tun a baya an dan fara ba su, wannan karan da aka ba su an ba su na wata 9 kenan. Mu kuma Mahuta A wannan karan an ba su na wata 4 2020. To amma inda matsalar take akwai abubuwan da aka sassa wa mutane wanda yake sa kuɗaɗen ba sa zuwa 20,000 a dinkuli. Kaga alal misali an zo an ba da wayansu wayoyi. To da aka zo aka ba da wayannan wayoyi sai ya zama na cewa in za a ba da kuɗin sai a ba da naira 16,000 an cire 4,000. To ina ga wannan 4,000 ko ta waya ce ko ta me Allahu alamu. Kuma sannan bacin wannan da farko an ce an fara bada 6,000. To lokacin da muka dingi surutu muka dingi menene a kafafen yada labarai sai aka zo aka rika bada naira aka cika 10,000 sai suka zama na cewa 16,000 haka aka bada. Kuma sannan bacin wannan gaskiya ni dai a cikin yadda ake bada wannan kuɗin magana gaskiya ban ga siyasa ba. Ni ba dan PDP bane ba dan APC bane, kuma ba ɗan siyasa aka zo aka ba wannan abubuwan ba. Masu unguwanni ake kira za a tara mutane a ce cewa za a ka faɗi wanda ka sani cewa yana da bukata a sashi a ciki. To mun gode kwarai Abba Sa'ad Mahuta, mun gode kwarai Abba Sa'ad. Bari sake koma wurin ka Barisa Ismail. Kana tare da mu? Ok, to kaji abin da mutane suka faɗa, akwai ma masu ba da shawarar cewa me yasa ba za a bi kamar list irin na rigakafi ko wutar lantarki ko wani abu wajen ba da irin waɗannan kuɗaɗe ba. Kaji kuma shi abin da Mahuta yake faɗa cewa kuɗaɗen nan an rika zabtare wani abu daga ciki irin waɗanda ake ba jama'a. Kuna da labarin haka? Ni ba ni da shi, amma kuma irin wannan ƙorafe-ƙorafen su muke so mu ringa ci, saboda muna da wani kwamiti da muka kafa na resolving irin wannan issues da suka taso. Yanzu ka kama a jiha ta kan yanzu ana biya a ƙananan hukumomi shek
an tafi ranar farko sun tafi kuda, rana ta biyu sun tafi makoda, ta uku suka tafi garin malam, sai suka je kunci, yau sun je tudun wada dan kade. Duka ina bibiya ina ci, ni ban san mutanen da ake ba wannan kuɗin ba directly saboda ba da lambar wayar su ko kuma ba su da waya da ma zan kira su, amma akwai ma'aikata na da na sa wanda mutane na ne a Kano suke bibiya suna ban labari, ba wanda ya san su, ba wanda ya san tare suke da ni, ba wanda ya san tare suke da SSA na shugaban kasa, suna bani rahoton abin da yake faruwa, suna ɗaukan hotuna suna tura. Kuma ni abin da na ce shi ne, ni wannan abin kamar yadda muka yi lokacin da aka yi wannan rajista aka zo aka yi wannan abin, ni fa kawai maganar da ake shine akan umarnin da shugaban kasa ya bada ranar da yau kasa jawabi shine akan cewa conditional cash transfer a biya na wata biyu, iyaka abin da ya ce mana kenan. Amma na tabbatar kamar yadda na faɗi, na yadda da abin da honorable ya faɗa, na yadda da abin da dukkan wayannan jama'a suka faɗa akan cewa dole a san salon da za a yi a faɗaɗa harkar nan. Kuma ni ma yadda ake rajistar nan, ni ma na ce ni a matsayina na shugaba a wannan tafiya ina da gyararraki da yawa, shi yasa nake ganin majalisa in ta dawo ta buɗe harkar nan, duk binciken da za ta yi a kai ta yi binciken nan, duk wani rijista a kawo musu su gani, su scrutinizing, su tashi su tafi ƙauyukan nan da aka ce ana biyan kuɗin nan, su je su ga talakawan nan inda gaske ne. Sannan duk ranar da aka je za a yi rukuki wanda kuma za a sake yin wani rijista, wani dan majalisa ko wani kwamitin da suke duba mu ya tashi ya tafi ya je ya gani, mu kuma dole mu ringa sanar da su ka'in wa na'in kowane daki duk abubuwan da ake ciki. To mun gode kwarai barista, saboda karancin lokaci za mu dakatar da kai a nan. Bari mu je wajen Farfesa Ibrahim Garba Sheka. Farfesa Ibrahim Garba Sheka, ka ji irin abubuwan da suka bujuro a yayin wannan tattaunawa. Shin shi wannan kuɗaɗe da ake bayarwa ma kana ganin haka ya kamata a ba talakan ana so a tallafa masa? To magana ta gaskiya sun ji abubuwan da aka faɗa, kuma kamar yadda na faɗa ba zai yi a ce an tallafa kowa da kowa ba. Kamar alal misali shi barista yana faɗa cewa ana ba local government 12 a Kano, kaga daga cikin local government 44 ana ba 12. Kuma kamar yadda na ji za ka je mata suna cewa sun shiga a tashi. Mu kuma muna magana talauci na wanda ta ba shi kudin da suke auno masara ko shinkafa ko wani abu, shi ne ake nema a taimakawa. To abin da na fuskanta shi ne abubuwan nan guda biyu ne, akwai wanda suke a kan ne wanda ake ba su taimako tuntuni an ba su wata tara wata shida wata bakwai. Akwai kuma yanzu abin da ya taso magana ce ta wannan shigar da zo aka samu lockdown aka ce a taimakawa mutane. To ina ganin abin da ya kamata yanzu a duba shi da a duba mutanen da ba sa cikin lokunan su ma a mutu na su. Kuma kamar yadda kuke tambaya shi ne ni a gani na kamata a yi abin da zai taɓa kowa da kowa. Kamar yadda shi mai girma shugaban kasa ya sa aka rage farashin ya kamata kuma yanzu a ce a ɗebi kayan abinci, manyan abinci da muke ci kamar shinkafa, kamar masara, kamar wake, kamar sukari ko To mun gode kwarai Farfesa Ibrahim Garba Sheka, layin kamar yana taɓarɓarewa. Bari mu je wajen Awal Musa Rafsanjani na ƙungiyar Sislak. Awal Musa Rafsanjani, me za ka ce a gurguje? To abin da zan ce dai shine wannan tsari da ake yi dai gaskiya mu sani kan cewa ba matsoraci ba ne, ba wai abu ne da zai dore ba, kawai wani abu ne na lokaci guda wanda tattalin arzikin mu ma ba zai ci gaba da daukar sa ba. Saboda haka abin da ya dace gwamnati ta yi shine ta zauna ta nazari ta yaya za a taimaki mutanen kasa a saman musu aikin yi, a saman musu abubuwan more rayuwa kamar misali harkar asibiti da harkar ilimi da harkar ruwa mai kyau, shine abu da yake zai iya dorewa. Sannan in aka samu musu abubuwan aiki kaga ba sai an zo ana ba da waɗannan kuɗaɗe ba da ake kukan cewa ana hana wasu ba a hana su, amma idan aka yi abu wanda kowaye ɗan Najeriya zai iya amfana, ina ga shi ne kuma muna. To mun gode kwarai Rafsanjani, saboda karancin lokaci za mu katse ka a nan. Mun gode Sanata Muhammad Ali Ndume da kuma Honorable Abdullahi Balarabe Salame da Barista Ismail da Farfesa Ibrahim Garba Sheka da Hajiya Fatima Mamaji MB da sauran jama'a da suka taimaka wajen gudanar da wannan shiri. A madadin Muhammad Anur Muhammad da kuma Nura Makwashi da ya sarrafa mana na'ura, Ahmad Abba Abdullahi ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.